wasu sun ce mana su da kansu, wasu kuma sun faɗa a wasu guraren wallahi sun leƙa gidan Atiku sun ga ba a samu komai, shi yasa sai suka tafi inda za a gurgura kwakwarai. Wasu sun faɗa mana mu da su sun je sun leƙo can suna tsammanin za a gurguro wani abu, to sai suka ga ba a samu komai ma, to sai suka ga ina ne za su tafi. mu kan ma in kira mu din an ce in fa muna buƙatar wani abu ne to gafa inda za mu je can mu samu wani abu. sai da rama Ahmad Suleiman wai saboda da yana tare da mai girma wazirin Adamawa Atiku Abubakar a PDP ya masa addu'a, daga baya kamar yadda ya bada labari ya samu matsala da waɗanda ke tsakani, ya ga abin ya kakare ya gudu ya sake koma APC wajen Tinubu, yana ganin kamar can zai ɗan fi gurgura, ya je masa addu'a. To me laifin shi? Inda duk waɗancan masu laifi shi mai laifin shi. Saboda haka abin da kaga muna yi su kansu ɗaya ɓangaren sun yadda iya fahimtar mu kenan, muna kallon maslahar al'ummanmu ne da jama'anmu da yankinmu masifar da yake ciki, ba wai don za a bamu wani abu su sun sani. Saboda haka wanda ke neman ya samu wani abu ya can, amma in kana yi ne don al'ummar ka, to mu mun tsaya nan don al'ummar mu muke. Wannan masifa da wannan hali da muka shiga ciki, Allah ka sa a samu sauƙin wannan lamari. Wannan mu shine kawai manufarmu. wa bihadha alqadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.